Tima tana kanta tsirara ta kafa bakinta akan nonon Nihila tana tsotse shi yadda ya kamata. Hannunta ɗaya na kan ɗayan nonon Nihila ɗin, ɗayan kuma yana cikin gindinta. A inda take sunkuye, haka take cin kanta da kanta. Wani ruwa na biyowa sangala-sangalan cinyoyinta, yayin da bakinta har yanzu yana shan nonon nata. Ita kuma Zanku kwanciya ta yi a daidai ƙarshen gadon Nihila ɗin. Ƙafafuwanta suna reto a waje. Ta danna yatsarta cikin ramin durin Nihila ɗin. Ga dogon harshenta mai tsini tana karkaɗa shi akan tsakarta. Cike da gwanin cewa take murza yatsanta tana lashe mata iyakan tsakarta. Tana karkaɗa harshenta cikin sigar da duk wata sha'awa da ke tattare da ita. Ai kuwa dukkansu a haukacen suke, idanuwansu tamkar na mashaya, ga su dai a buɗe, amma ba abin da suke iya gani. Ita kuwa Sumi tana kan gadon Sajida, ta yi kwanciyarta tsirara, ita ma ta buɗe ƙafafuwanta sosai, ta kafe ƙafanta ɗaya da jikin bango. Gindinta ya buɗe sosai sabida kallon bidiyo na batsa da take a hannunta. Hannunta na kan durinta tana ƙwaƙwalewa, tana wani irin marmatsa jikinta, tana ɗaga ɗuwaiwakanta sama-sama, tana wani irin kuka mai tada tsikar jiki. Oh, a cikin abin da bai fi ƙyaftawar ido ba ne, duk ta yi karo da mugun ganin nan. Wani ƙara ta saki wanda ya sa su tsorata su kai firgit kamar zakaru. Ya kai hannuwansa ya ciro cinyoyinta, riƙo cinyoyinta ya yi, kana ya ɗaura yatsarsa a kan ɗan kamfanta daidai shacin tsinin kaciyar tsuliyarta, sannan ya soma laliban kan tsinin gindinta a hankali yana shafawa. Wani siririn ƙara ta saki gami da zullo, sai ga wani munafikin ruwa mai kama da fitsari ya tsiyayo daga gindin nata, ya bugi gefen cinyarta. Dariya ya saki, ya juya ta baya, ya maka ma ɗuwaiwakanta duka, ya tura wandon gefe, ya soka yatsansa a cikin ramin. Ta matse naman ɗuwaiwakanta ya yi da kyau, sannan ya fara tsotse naman ɗuwaiwakanta da suka cicciko ɓula-ɓula kamar nonuwa. Wayyo daɗi, mijina. Motsa yatsansa ya ci gaba da yi a cikin ramin ɗuwaiwakan nata, tana jin kamar ana mata cakulkuli. Wani zullo ta yi, ta ƙanƙame gwiwarsa. Zan suma masoyi, zan suma. Zara hannu ya yi, ya sake buga ma ɗuwaiwakanta mari, sannan ya juyo da ita. Nan kuwa ta cakumi buransa ta zaro da ta cikin wando. Dama ita ta riga da ta yadda nata ɗan kamfan ƙasa, don haka ta cire tabaran da ke idonta ta yi jifa da shi, ta tofar da cingan ɗin bakinta, ta kama kaciyar tana lailaya shi, sai da ya yi tsawon da ya kai 6 zuwa 7, sannan ta buɗe baki, ya kuwa danna mata a ciki. Ta fara murguɗawa da gindinta, tana tsotse shi, yana tokara mata shi a tsakiyar maɓulin ramin maƙoshinta, sai da ta tsotse martabar buransa tas, ta lugwigwita jakan madoransa, sannan ta kwanta ta buɗe masa cinya. Masoyi, zo ka ci duri mai daɗi, yana min zir yum. Masoyi, kamar kiyashi na min yawo a ciki. Masoyi, ji nake kamar zan yi fitsari,
danna harshensa ya yi a kan gindinta ya fara tsotsewa, yana tanɗewa, yana matsa matasan nonuwanta. Ita kuwa nishi take. Madaran da ta tara na tsawon sati tana tara sha'awarsa. Duk in sun je wanka tana ganin farin kaciya mai jan kai. Kamo kaciyar ta yi, tana murzawa, yana shanye mata tsuliya. Idan tana kan gindinsa, jikinta na makyarkyata saboda daɗi da yake ziyartarta har izuwa ƙwaƙwalwarta. Bakinta na gwaruwa kamar na mai jin sanyi. Haka ta kamo rawanin gindinsa. Masoyi Ubangiji ya yi ma likitan da ya maka kaciya albarka. Wallahi tallahi ya iya. Wannan wane irin salo ne, yankan gindinka abin gwanin burgewa. Na gwammace in zauna da yunwa a bar ni in ta kallon gindinka masoyi, ka haɗu ƙarshe. Kai ɗin cikakken namiji ne. Wayyo gindina masoyi, za ka cire min wayyo, wayyo, ƙaiƙayi, ƙaiƙayi. Ka tsaya ko in maka fitsari a baki. Wayyo daɗi. Jama'a ku zo, saurayina ne zai cinye min wushiryar tsuliyata.